Ya kai lafiya? Allah ya ban kai ba. Zo. Ke da me yake abincin nan? Da naman kaza da na rago. Biyu. Da na awaki har da na saniya. Uku da kuma na kyan. So. Me wannan? Dan Allah dan Allah dan annabi karba. Kai. Ai bai kin gani ko? Dan Allah ku rufa min asiri. Ya za a yi. Ai sai ku kashe mu. To ya za a yi dan Allah kakka daga murya malam dan Allah ku rufa min asiri. Za a rufa miki. Kin dauke mu mutanen Yanzu can. yanda za a yi da kanki. To ya za a yi? Ya za a yi? Kuma ke da sa abin da za ki hada da shi sai naman can. A'a malam dan Allah ku rufa min asiri. An yarje mana sati biyu mu zo mu ci mu koyi mu tafi. Na yadda. To a da mana da kuɗin mu. Wai me yake faruwa ne malam? A'a ba komai wallahi. Ba komai. Wato naman ne da naman. Ba komai wallahi. Naman ne na cika duka. Ya bambanta da hauren nama da naman farfesu da na kayan ciki. Yawa. Da na rago da na dan akuya. Wanda na can. A'a malam.